a da Allah 'yan mata ina so in miki magana idan ban ke ta ka'ida ba. To ina jin ka amma dai ina sauri ne ya kasance ko me zaka faɗa min ka faɗa min shi cikin kankanin lokaci saboda an aiki. To wallahi na dade ina ganin ki kina wucewa wata rana ke da yayarki kuma ina so in miki magana sai dai tsoro ne yake hana ni miki magana. Tsoron me kuma? Wato ita kin san kyakkyawan mace kwarjini ne da ita dole idan ka ganta sai ka ji tsoron ka zo kai mata magana. A'a wallahi ni ba haka nake ba. To daga dariyar da kika yi na san insha Allah kenan na sami shiga. Amma dan Allah ya sunanki? Fatima. Suna mai daɗi ni kuma suna na Shamsu amma an fi kira na da Dini. Masha Allah. To ni bari na je tunda ka san na ce man aiki ne. To ba matsala na gode sai na zo gida. To na gode. Ya haka kun dawo? Har mun dawo umma. Wallahi har mun sayar umma. To, a sayar? Na ga wani kuma ragowa a cikin robar. Mu rago dama mun haɗa wasu magina ne. Ke suka sai kunin gaba daya. Wannan mu rago ne zamu kaiwa Baba Duduwa. Sai mu sa shi. To ku je ku ajiye kayan a ciki. Je ku ajiye sai ku zo. Ya sai ki je ki fashe. Kin kore min shakku da tunanin ba zan sake ganin ki ba. Ai ka san duk ginin da aka gina shi akan rashin gaskiya shi ake boyewa. Domin kuwa ba a so mutane su gani. A gaskiya kin iya kwatance. Ko a fim kika yi wannan zancen kin iya bada labari. Sai dai rashin iya magana ta ko? Wa ya faɗa miki? A jikina na ji. Saboda idan na yi magana ba ka san yin murmushi. Kin ji ki ko? Dama murmushin ka nake so na gani kuma gashi kai. Ke ga yanzu an kusan gama kunun nan. Jira nake kawai yanzu tana dawa sai ku shirya kawai sai ku tafi ku je ku sayar da shi. To umma. Ita ma yar halatta ai. San da zuwa. Kin dawo? Na dawo umma. San da gida umma yawa. To ke fatsiyar ki fa kenan. Ke so zaki girma ne? Kina zuwa kawai kin zo kin na rike ni. Umma mun yi karatu yau sosai. Allah. Wallahi kuma na ji daɗin irin wa'azin da ke mana a matsayin ki ta uwa. Allah sarki to Allah ya muku albarka. Amin umma. Yanzu to abinda za a yi to tashi zaki yanzu kin ga kin matse ni. Tashi zaki ki shiga ɗaki ki je ki aje jakarki ki dan huta. Na kusan sauke kudin sai ku dauka ku tafi talla ko? To umma. Yawwa. Abinda za mu ce miki umma. Mun gode da kula da kike mana da tarbiyyar da kike bamu. Alaikum salam. Bai malam ya kasuwan. Wallahi alhamdulillah. To masha Allah al'amura. Alhamdulillah wallahi. Kash. Ka san me yake damuna kuwa? A sai ka Matuka idan kana ganin dan adam zai fada haɗari. Har idan dai baka fito ka gaya maka gaskiya ba to akwai alamun cutarwa. Malam ban gane ba me kake nufi ne? To, na ga kana kokarin kana to wannan da kake zuwa gunta ina gaya ma cewa matukar ƴan mace ce. Ƴar mace? Warai ko ƴan mace kake zuwa gunta mana. Na gaya ma gaskiya. Wadda nake ce zaka ce wa ƴar mace? Wannan wace irin magana ce? Malam kar ka ƙara gaya mata ƴar mace. Ina ma ruwanka? Banzaye munafukai. Ina ruwanka da wanda nake so da zaka zo ka dinga ce mata ƴar mace? To malam da ka faɗa ma gaskiya sai ta da jijiyoyin waya ina so ka kula da tarbiyyar ƴaƴanka amma kana ganin ka rika tuda kanka inda bai dace ba. Malam wannan ba gaskiya bace munafunci. Kar ka ƙara zo min da irin wannan. Malam kar ka ƙara zuwa wajen sana'ata. Dalata shi ka tabban za munafiki. Ha kawai ba ku da aiki sai munafunci. Har wajen sana'ata za ka zo ka dinga gaya min magana?
aikin banzaye malam munafukai kawai. To alhamdulillah kuna dai gani komai na Allah bayi ne na Ubangiji mu duka. Muna tare da ku da mahaifinku duk ana tare. Yau kun ga kun duba kun ga babu shi. Allah ya masa rasuwa. To don haka abin da nake so da ku tsaya tsakaninku da Allah duk abin da za ku yi. Ku jajirce ku yi shi tsakaninku da Allah. Idan ku ba ku ganin sa Allah fa yana gani. Allah yana ganin kowa. Umma babu wata uwa da za ta jure yin addu'a wa 'ya'yanta kaga sun taɓe. To haka ne, dole ni mahaifiya ce. Dole in ba ku in gaya muku abubuwan da zai sa ku rayuwarku ta inganta ta yi kyau. Kada ku ga cewa muna cikin wannan matsala ta babu ku ce za ku zo ku yi wani abin da zai zame muku matsala a rayuwa. Allah yana gani. Allah muka dogara. Allah shine zai mana komai a cikin rayuwa. Kuma Allah baya taɓa wofantar da bayinsa. Kin gane ko? Don haka ku tsaya ku jajirce ku yi abin da ya kamata wanda duniya za ta yi alfahari da ku. Tabbas umma haka ne. Ai dole kuma kun san cewa uwa mai so ce ta ga 'ya'yanta sun zama nagari. Ku kyautata rayuwarku. In mu ne yau ba mu ne gobe ba. Yau kuna gani dai babu mahaifinku. Ni din nan ma bai wuce yanzu. In Allah ya kawo zan tafi ni ma sai ku ga na tafi. Amma idan kuka samu tarbiyya mai kyau za ku ji daɗin zaman rayuwarku ko da ba uwa ba uba. Ba inda za ku shiga ku samu matsala. Kun ji ko? Ina kwarkwanta muku. Allah ya muku albarka. Amin umma. Allah ya sa kuma ku gama lafiya. Allah ya ba ku mazajen aure na gari. Amin umma. Yanzu abin da nake so da ku. Kun dai ji nasiha ta ko? Shikenan. Tashi. Ki je ke dama na ce miki dama za ki zan aike ki gidan su dini. Kin ji ko? Ki je ki zo ki shiga ɗaki ki ɗauko saƙon. Kina ji dai abin da Malam Suleiman ya ce. In dai ba mu kawo kuɗin makarantar nan ba kan mu koma. Ni gashi babanmu baya nan ban ma san yadda zan yi ba. Wanda ke kina ma da baban, ni kuma fa. Amma dai bari in je gidan in duba ko zan samu. To, ni ma dai bari in je ciki in ji a zami da umman namu. Ko za a ɗan samu a ɗan nema dai haka. To mu je mu gani. Assalamu alaikum. Ina umma ta shiga ne? Ya kika dawo? Umma kuɗin makaranta. Kuɗin makaranta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne aka koro ku? Koro mu suka ce in dai ba mu kawo kuɗin makaranta ba dukan mu koma gida. To, ko ba za su yadda ku koma ɗin ba, sai an kai kuɗin ko? To shi kenan. Mu bari zuwa nan da gobe, in Allah ya sa muka ga yadda za a kila a samu a basu. Je ki zauna. Fatima, gashi. Duk da dai ba su cika ba sauran na ga 50 ko? A dama 500 ake kaiwa ko?
To ki kai musu in Allah ya da za a cika musu ragowar naira 50 din. In dai za su karba. Kuma na ga dai tunda an biya da mafi majority ai za su karba ko? Za su karba umma. To shikenan. Nagode Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗi. Amin. Nagode umma. Ki sauri mana kina nan sai ka ce kwai ya fashe a cikin ki. Haba. Ya Allah. Wana gyara waken ne tuko. Har yanzu kin kasa gyara waken nan ke ma ki. Assalamu alaikum. An tashe ku? Umma ina fa tashin mu corona aka yi. Aka koro ki? Eh. Me yasa ku aka koro ki to? Wai kuɗin bai cika ba. Naira 50 din? Naira 50 din ne bai cika ba shikenan shi da aka koro ki? Ikon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me yasa mutane yanzu ba su da imani ne? Yanzu ba zai tausaya marecin ki ba? Ko shi a jihunsa ba ya cika naira 50 din ne ya baki makaban da ba sai ya koro ki aje ke ki dawo gida kenan? To, wai umma wai sai na ciko sai in dawo. Sai kin ciko ki dawo? To shikenan Allah zai yi. Insha Allah za a cika masa zuwa gobe ko ma shiga ciki. Shiga ba komai. Allah ya hore mana yadda za a yi. Ubangiji Allah ya fi mu sanin halin da muke ciki. Insha Allah. Ke kuma ki yi kokari dan Allah ki gama abin nan dinnan. Dama komai ai na Allah ne, in Allah ya da komai zai daidai. To gashi nan an gama. To, Ki dauka dan Allah kake tsaya wasa. to umma. Kin ji ko? To. Assalamu alaikum. Kun dawo? Me na dawo? Ka saki da to Allah ya bada sa'a. To kin Dan dawo? da gida umma. Na dawo sannan umma. To wuce. In kin gama ki aje jakan naki kunin naki na kice. Okay to. Zai ki dauka ko? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Amu alaiki salam. Suwai ba? Na'am maraba. Ke ce? Sannan an yi ni lafiya? Lafiya kalau. Sannu. Umman taku bata nan ne? Wallahi ta je anguwa. Dama kayan wanki na dan tara nake so a je a dauka. Kin gane? Idan kuma ba a samu wanda zai dauka ba, idan na dawo daga unguwa zan sa sai a kawo. To shikenan. Amma dan Allah ki gaya mata. Ba matsala zan gaya mata. Okay to. Wai ko idan Allah ya azurta mutane ya za su yi. Ai sai mu taimaka musu. Don ku kin san Allah yana son masu taimako. To ai abin da mutane suke mana ne. Ba sa mana adalci. Ko da an zo bida auren mu sai su ce mana mu ƴaƴan mace ne. Yayin mu dai fatan mu Allah ya bamu mazaje na gari. Amin. Amin. Ina wuni? Lafiya na ba gajiya. Ya aiki? Godiya. Na zo karban kaya ne. Au Jamila ko? Eh. To shikenan bari in kako miki. Yawo. Ki sani wannan damuwar da kika dora ma kanki. Ni ma zuciyata ba za ta taba zama cikin nutsuwa ba. Ba ni da wanda nake kallo in ji daɗi da ya wuce ki. Ni ma na kasa
yadda zan yi na cire bakin cikin da ke cikin zuciyata. Yi haƙuri yaya. To ni zan tafi kasuwa. To yaya, cikin dawo. Da kuɗin littattafan makarantar ki. To yaya. Yaya to wake yaushe zaki koma makaranta ne? Makaranta ni? Ina makaranta yanzu kuma. Ai buri na so nake in ga kin kammala karatun ki. Kawai ni na hakura da wani karatu yanzu. Ki kaɗai nake so ki ci gaba da yin karatu. Ki kuma ba da kokari a karatun ki. Abin da nake so. Amin yaya, na gode. Sai kin dawo. Hajiya Fatima, ai da na ganki a wajen kunan nan nace to bari dai in bari saboda na ga mutane sun yawa. Nace to bari in bari in zo kofar gida a tsanake sai mu tattauna. Saboda kisan ni irin mutum ne mai son sirri ko ba ka ba zai kuma cikin jama'a ce za mu yi wata magana da ke. Fatan kuma za ki bani haɗin kai. Haba malam. Wannan wani irin magana ne, wani irin sirri kake nufi ban gane ba. Ce muka aka yi niyar iska ce ko kuma ina kula maza yan iska irin ku? Ka kalle ka fa, ka kalli kanka tun daga saman ka har ƙasan ka. Me zan yi da kai? Da mutunci na da tarbiyya ta ka zo ka nemi bata min tarbiyya? Kidan ma an ce ana son ki. Kina yar mace? Yar mace? Ni kake kira yar mace? An gaya miki. Gashi nan tsabar ki yar mace ce. Yarki bata auru ba. Ni kake kira yar mace? Kuma an zo za a taimaka miki. Ni ce yar mace? Kin zo kina gaya wa mutane magana. Ni kake kira da yar mace? Yar mace mana. Ni ce yar mace. Allah ya isa tsakani na da kai. Reni maka duk dan irin wa'annan yaran ce. Za a zo a taimaka mata ma wai ka kalle ka. Lafiya? Me ya faru? Lafiya kika zo kina kuka menene? Kuma me yasa in baka da kuɗi mutane ba sa kallon ka? Kuma me yasa idan baka da kuɗi mutane ba sa kula ka? Kinga. Kuma me yasa da kokarin mutum ake so a maida shi baya? Kinga. Ki daina min wannan magana Fati. Ki gaya min me yake faruwa? Me ya faru? Kuma cewa da ni suka yi wai na faɗi jarabawa. Alhalin ni na san zancen ba haka yake ba umma. Kin faɗi jarabawa. Ba komai. Akwai Allah. Allah yana nan. Shine gatan bawa. Kin ji ko? Ki yi haƙuri. Ki daina kuka. Ki shiru ki daina kuka. Kin ji? Allah zai miki sakayya. Allah zai dubi duk wannan wahalar da aka sha. Allah zai mana maganin abin. Kin ji ko? Ba komai. Mun kai ƙara gurin Ubangiji. Shi zai saka mana. Share hawayenki. Daina kuka. Ba komai. Yanzu dan Allah dan Annabi yunwa ce ta saki kika zama haka? Mana umma wallahi yunwa nake ji. Yunwa? Wa an ce dogo zauren yunwa. Da Allah dubin da kika zama sai ka ce zaki mutu. Ba ki azumi ne? To umma ai shi wannan azumi ne. To yi haƙuri. Na aika yar uwarki yanzu ta je ta kawo mana, na ce ta je ta karɓo mana rabin wake a gurin mai kantin nan inda muke karɓar bashi. In ta kawo to za a je a dan dora sai a dan dafa. Kin ga sai ki dan ci ko? Assalamu alaikum. Kin dawo ba? An samu? Wannan waken kadai aka samu. Dama ai waken nace ki karbo rabi. To ai ba mai. Ina manja? Ba manja, waken ma da ya bada. Ba komai, ai dai ya bada waken. Duk tsiyarsa dai ya bada waken kuma za mu dafa. Ko da kuli a dafa shi a ci. Tashi ki je ki dora. Mai wallahi ba zan ma iya girkin ba, yunwa nake ji kwata-kwata ban da ƙarfi. Babbar magana. To,
Shikenan a lankwasa. Ungo ke da kina da dan karfin ke je kike dora mana. Da kina da dan kwari. Kin ga makunin barewa yayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ba barewa kunun bace damuwa ta ba. Matsalata mai wadda muka anso bashi shine kawai matsalata. Allah ba zai bari mu taɓi ba, Allah yana tare da mu. Yanzu na umma ta shiga. Umma ta shiga makota. Okay, to. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fatima! Fatima! Insha Allah yanzu a makarantar ki ba za a samu matsala ba. Saboda na kusan ɗiba adashi na. Kuma gidan Alhaji Kabiru da nake aiki sun kusan biya na kuɗin wankin da nake yi. Kin ga ko ai ba za a samu matsala insha Allah a bangaren karatun ki ba. To, yanzu ke kenan yaya a kaina za ki kare? Ke ma fa kina da hidindimin da ke gabanki. To ya za a yi? Ai ya kamata in taimaka miki a bangaren karatunki domin ki gama karatunki. Fatima! Umma lafiya? Umma lafiya? Amatu Allah. Ya sa ne ki? Sannu umma. Sannu umma. Kafa. Sannu umma. Mu je a hankali, sannu umma. Har ku ji min ciwo. To umma, sannu umma, sannu. Sannu umma, sannu.